rago bai iya aiki da mai girma gwamna gaskiya, saboda in dai kai rago ne to za ka ga ko da yaushe ana takura mani. So alhamdulillahi kasancewa mun san daman wanda muke tare da shi mutum ne shi ko da yaushe tunanin talaka da yadda za a ci gaba. So wallahi ba mutumin da za ka ji daɗin aiki da shi irin wannan, saboda dalili shine duk abun in dai na ci gaba ne so shi a shirye yake ya badar da shi kuma ya bada goyon baya akan shi. Kayi mun gani malam duk gwamna radda ko yanzu kwalliya ta biya kudin sabulu gwagware kwalliya ta biya kudin sabulu sako na danye ne dan zubiya na auzu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim. Da dai farko tun ma dai farkon kirkiro department din shi kan shi wani ci gaba ne da kuma alamu na mai girma gwamna cewa a shirye yake na a kawo ci gaba kwarai bangaren lafiya, saboda shi wannan bangare ne wanda ya shahi makarantun lafiya na jihar Katsina da kuma su kansu makarantu private waɗanda masu zaman kansu ne da kuma ainihin su clinics haka waɗanda da suke private su. So wannan department ɗin ya kunshe su gaba ɗaya. So kuma kaga saboda mahimmancin wannan bangare ne ma shi kamar yadda kuka sani mai girma gwamna ya yi mashi special advisor, saboda duka dai in za ka gyara lafiya daga nan ne muke producing ɗin su kansu malaman lafiyan waɗanda za su je a nan. To alhamdulahi wannan department ya kunshi kusan ainihin kwalejoji kwaya biyu na bangaren gwamnati. Akwai College of Health Science and Technology wanda ta shahi Daura da Kankiya. Akwai kuma College of Nursing Sciences wadda ta shafi Katsina da Malumfashi. To alhamdulahi a ita College of Nursing Sciences akwai ci gaba kwarai da gaske da aka samu. Na dai farko tun daga zuwan mai girma gwamna an samu full accreditation na ND da HND duka kuma a waɗannan campuses ɗin da Malumfashi da Katsina duka da an same su na 5 years nan. Sannan kuma daga nan ya ba da kuɗaɗe waɗanda mun sai public health equipments waɗanda shine na farko a tarihin ita wannan kwalejin tun daga farkon kafata tun ma dai farkon nursing schools ba a taɓa sayan irin waɗannan kayayyaki ba sai zuwan mai girma gwamna, kuma kayayyaki ne aka saya na miliyoyin nerori misali. Sannan abu na biyu akwai ainihin yanayin intake ɗinmu na ɗalibai. Lokacin da mai girma gwamna ya zo muka zo baki ɗaya mun tadda ita College of Nursing Sciences duka ana ɗaukan mutum 100 a Malumfashi 100 a nan Katsina. So amma Allah da ikon shi duka wannan campuses ɗin da ita kanta Katsina da Malumfashi kowanne muna ɗaukar yaro 700 a shekara. So kaga a shekara akalla daga 200 mun koma kusan 1,300 kenan. So kaga nan ba karamin ci gaba ne. Sannan a accreditation ɗin da muke da shi su waɗannan campuses ɗin still mai girma gwamna ya yi supporting ɗinmu na yin ainihin uplifting ɗinsu, that is ɗauka ga martabarsu daga ainihin matsayin makarantu zuwa monotechnics. So as a result of wannan yanzu haka dinnan za mu iya yin kowane courses da ya shahi nursing tun daga basic nursing, shi yasa a yanzu a abin nan dinmu muna yin basic nursing da basic midwifery, muna yin community nursing, community midwifery, muna yin ND da HND nursing da ND da NHN midwifery misali. So sannan a yanzu accreditation din da muke da shi za mu iya yin post basic wanda insha Allah shi ma zuwa next year post basic da kuma maganar digiri insha Allah da za mu fara a ita wannan colleges insha Allah. So wannan kenan. Sannan kuma akwai ainihin kwanan nan yayi approving na magana ainihin combating na ita Sakato hostel wadda an tada ta an maida ta COVID-19. So ita college management ta College of Nursing Sciences yanzu haka a wajen haya take, amma zuwan mai girma gwamna ya yi approving za a tada ita Sakato ta koma COVID-19. Sannan su kuma college
yawa ita covid-19 tana can wajen run about na wajen jibiya, so can wajajen ita za ta koma. So yanzu haka wajenta mai girma gwamna an yi budget na 1 billion naira, wanda shi za a yi college management gaba ɗaya block ɗinsu za a yi, sannan za a yi hall, za kuma a yi benaye na classes, za kuma a ƙara hostel still duk a cikin wannan 1 billion. To mai girma gwamna ya yi approving ɗin wannan a abin nan, wanda a tarihi ba a taɓa samun wannan ba. Sannan akwai hostel da yanzu haka ɗinnan kusan ya kai 60 to 70% a malumfashi. Zuwan mai girma gwamna shi ya yi shi, wanda yanzu haka ɗinnan zai ɗauki yara 280 a malumfashi ake yin shi yanzu. Sannan akwai landscaping da ya yi approving shi ma, wanda za a yi a nan campus na malumfashi. Sannan kuma akwai kan maganar human development. A da su lecturori ko malamai da suke a waɗannan kwalejin mafi yawancinsu ba su samun damar zuwa ƙaro karatu da sauransu. Shi yasa ita kanta kwalejin ya zamanto an tawaye ta dunkule waje ɗaya, ba irin ci gaban da yanzu ake samu. So alhamdulillah bai girma gwamna ya ba da dama yanzu haka ɗinnan malamai mun tuttura su je su ƙaro karatu kuma with full sponsorship. Za ka da albashinka kuma za a biya ka tai misali. So wannan ba ƙaramai nasara ba ne. Sannan mai girma gwamna ya yi supporting ɗin HND program ɗin, that is ya yi financing ɗin shi, ya ba da kuɗaɗe wanda mun samu accreditation ɗin shi. Yanzu haka yaranmu suna a shekara ta 2, insha Allah zuwa next year ko early 2026 yaranmu za a ji su sante service, wanda shi ne farko a Najeriya a dai irin kwalejoji irin wannan na nursing. To Katsina tana cikin farko waɗanda ta fara wannan program na HND nursing misali. So wannan shi ma ba ƙaramin abin ayaba ba ne misali. Sannan kwanan nan mai girma gwamna ya yi masa approving na anatomy equipments and models, wanda shi kuma wannan abin insha Allah za mu ƙara gayyata kuma ku ga yanayin kayan, saboda kaya ne waɗanda na zamani, most of them ma a Germany aka so su misali. Abu ne is a world competitive kaya. Yaro da remote zai ga yadda ake haihuwa da stages in labor da sauransu. So tun harkon kafuwan nursing ba a taɓa sau kaya irin waɗannan ba shi ba. An so su more than 41 million aka so su. So kaga wannan shi ma ba ƙaramin abu ba ne, wanda kwarai da gaske abu ne wanda ba a taɓa samun shi ba misali. So a takaice kenan nan na ɓangaren College of Nursing. So sai kuma ɓangaren su College of Health Science and Technology, wanda ya shahi Daura, ya shahi Kankiya. To su kuma yanzu haka ɗinnan lokacin da muka zo duka daga kwalejojin nan kwaya biyu suna ronin ɗin professional diplomas ne, amma yanzu duka mun koma kusan MBTE, sai dai kusa-kusan da su already ba su gama MOU tsakaninsu da MBTE ba, kamar pharmacy da lab misali. So amma su ma still mun samu full accreditation ɗinsu. So yanzu kama a ɓangaren College of Health Science and Technology akwai kwasa-kwasai 8 da mun samu accreditation na MBTE, wanda da professional diplomas ne. Shi ma zuwan mai girma gwamna aka samu wannan, kuma ya yi sponsorin ɗin shi baki ɗaya na waɗannan duk kuɗaɗen. Sannan akwai medical lab scientist, wanda shi ma lokacin mai girma gwamna ne muka samu full accreditation na shekara 5 gaba ɗaya, wanda yawanci sai dai a ba da shekara 1-2, amma mu full muke samu saboda an sau kayayyaki. Akwai kuma kaya na lab abin nan laboratory na lab. So shi ma wannan kusan miliyan 37 aka so waɗannan kayan. Mai girma gwamna ya so su, shi ya sa ma suka ba mu wancan accreditation ɗin na 5 years full ba wani abin nan. Sannan kuma akwai kaya da shi mai girma gwamna ya yi approving na 'yan pharmacy, shi ma mun samu full accreditation din shi na pharmacy. Sannan kuma akwai approving na computer kwaya 250, wanda duka wannan in history ba a taɓa yi ba, sai zuwan mai girma gwamna ake ta samun waɗannan ba. Yanzu su waɗannan computers ɗin kwaya 120 za a ba Daura, ita ma kan magana accreditations ne da kuma ƙara sa yara based on CBT exam saka. Sannan akwai 130
ita ce za a ba mu kanke. Dama muna da 100 za mu haɗa ya zamanto sun kai 200 da wani abu misali, wanda su kuma a MBTE su ne daidai wannan abu shine suke abin nan. Insha Allah a kanke muna sa rai wuzu wannan computers din za mu yi jam center, wanda kankiya da su kusada da ingawa duk kun san ba su da jam center. So insha Allah za mu samar da jam center nan, kuma yaran mu su rika yin CBT exam. Sannan mai girma gwamna na akwai approval da ya bada na ainihin gina hostel wanda zai ɗauki yara 150 a kankiya. Shi wannan miliyan 100 aka bada na gina wannan. Yanzu haka ɗin nan abin is on process, an yi approving, an yi komi, ɗan kwangila ma har an nuna mai waje. Sannan akwai kuma wadda aka yi approving ita ma still a Daura. Ita kuma wannan mun lura da cewa ainihin gine-ginen su especially kan magana offices na HODs, so shi ma za a gina. Sannan kuma still akwai ainihin wasu ƙarin azuzuwa, to shi ma wannan miliyan 100 ne za a sa. Sannan akwai gini na wannan da za a yi ainihin gini na lab basic science laboratory na physics da lab da chemistry, so shi ma wannan na miliyan 150 ne. So dukansu waɗannan gwamna ya yi approving, kuma an yi a waɗannan 2 campuses, wannan na College of Health Science and Technology, wancan kuma na College of Nursing. So cikin shekara ɗaya aka yi wannan abin gaba da. Umma da abin da ta yi kwalliya ta yi abin da ta yi sabulu, to wannan shine gaskiya. Saboda in history abu ne wanda aka kama yi, Allah ya sani, wanda duka kwalejojin nan ba ma a taɓa yin shi ba. So yanzu inda za ka yaran mu yanzu, shi yasa ka ga da mun yayi mafi yawancinsu wasu na ma fita waje, wasu za mu misali asibitoci da sauransu na jihohi suna ta ɗauke mana su, saboda yana accessibility da kaya na practical da sauran abubuwa. So Katsina a shirye muke kwarai da gaskiya. To alhamdulillah, na gode kwarai da gaske. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alal hakika dukkanin mutumin da zai zo ya ji bayanukan da ake a department da ministry da sauran processors akan yadda ake ayyukan da mai girma gwamnati ke a jihar nan, in dai kana son al'umma kuma kana da kishin al'ummar jihar Katsina, dole abun ya baka sha'awa kuma kai daɗi. Shi yasa mu ko da yaushe muna ada ubangiji Allah mai da hukuma sake, kuma mai goro ki jijiga wata ran danki zai zama mutum. In Allah ya so da malam duk Umar da yake da kokarin gina al'umma jihar Katsina da arewacin Najeriya, in Allah ya so da sai mun waye gari an zo ayi program haka malam duk Umar da ya zama shugaban kasar Najeriya, ba don wani abba, domin kokarin shi na gina al'umma, ko domin kokarin shi na taimakon al'umma, domin kokarin shi na haɓaka yanayin arziki a bangaren arziki a kasar nan, domin kokarin shi ne yadda za a ya haɗa kan al'umma. Bai da bangaranci, mutum ne wanda bai da bangaranci a hidimar shi, mutum ne wanda bai da cewa suna sai wani kuwanci. Ma dama in ka tura mai girma gwamnati da abu gashi wanda zai ciyar da al'umma gaba, to insha Allah mai girma gwamnati zai bayan wannan idea. Amma duk alaƙar kare shi inda zaka zo da abu wanda ba zai taimaki al'umma ba, zai zo da abu son zuciya, insha Allah mai girma gwamnati zai direct shi. Dan haka a wannan gaba muke kira ga al'umma ta ku shiga wata madda. Amma in Allah ya so da muke shekara ɗayan nan, wasu suna ganin kamar mun shekara 4 a ayyukan mu, don Allah ya so da zan muka sa dan ba a cikin wannan hidima. Fatan mu Allah ya ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci, kuma insha Allah wannan rashin tsaro da muke fama da shi a arewacin Najeriya Northwest, yanda Boko Haram ta zama tarihi, in Allah ya so da kokarin jagoranci malam duk Umar da insha Allah shi ma sai ya zama tarihi an ce kan ba yi shi ba. Assalamu alaikum. Kayi mun gani malam duk gwamnati